da wannan takalmin kai ya cire kanan anan za ka cire kai saka da lalata ka tafi da shi sai na kusa da ya ka dinga cire Jarumta, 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 jarumta. Jarumta. daji ba nan bane wanda ba ta lokacin nan yi wasu rage wasu abubuwa a nan kafin shiga asalin daji jarumta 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 wallahi da ana yara suna ganin su su fara haka yana kane bayan ka yana fatowa kasa da ba ne amma bai ka ciwo haka yi shiga gari kana ciwo haka kana fasa ci barko da nasi nake so da ke yayin ya ta kamar an cije ya gaba ko ke daga aniya dole yake za aniya ka gani jarumta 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 action ya ma ga wanda ne na cikin da yake Allah ya sa da ni ka san wannan ne na cikin fado na hako kina fadowa waccan ta kode ne kin ga go ita magana ta kode kenan wannan isu ne da waje ji
Bro. Jarumta, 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 Kai kuma a lokacin da baka sani ba, har ɗayan taku ɗaya. A lokacin kuma ta dawo, hankalin ka zai sai ki ce a lokacin za ka kalla da baba shi da baba ta shi ina suna zuwa da ɗayan yana da Sarki a gaban sarki. durumin sarki ne bai da gaske what many of his many of his things Haka yake shine sarkin garin nan. A kamar ne. Tuba nake. yayi bayani To darakta ne bayar shi bai iya waje. Ya da gani ne. Shi mu na. To kana nan. Bayan da ka daure masa baka gan shi. Ni na sai shi sa na ce bai ya je cire. To ya gani ne ya gaba bai abin nan ba. A zo shigowa nake yi. Allah ya taimaki sarki. Allah ya kara sarki lafiya. Silent please. Andy Rollins. Can you roll? Yes sir. Action! jarumta, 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 jarumta. A'a, ba ka da wancan gayen mutum ta ba ka ba. Ta baya, ya cije, kanka na gani. Wrong. Action! Jarumta, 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 jarumta. Yeah. The man behind the secrets. Yeah, it's me. My name is Ty Writer. I will say to that. Jarumta, jarumta, jarumta. Shikenan. Ya mutu ma. A fita da hayakin.
fita da hayakin waje a fita da ci waje a nan waje Jarumta. Jarumta, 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 jarumta. Okay. Jamila? Jamila? What you haka za ka ci gaba da rayuwa. Jarumta, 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 jarumta. Haka za ka ci gaba da rayuwa. Allah magajiya. Ya dai? Yawwa haka. Fita. Bar wajen. Da magana da samun mai Stand by. Stand by. kai boy na da detective Dora ta kuma wajen nan. da gani Dora nan baya da ka da kuma da detective Dora. Dora. Yawwa kai. Wannan suke ba. Action. Ce kin gama samun Yara kin da kyau. Yara kin sai da aure. Na mai mata na mai gari. Gari.
sarki nura kwali ya wuce ne kawai tun da kawo tanki a nan ba Okay. yanzu kaji an cewa Allah sarki nura kwali ka ce ya wuce ne yana alive yana alive na ji an ce Allah sarki nura kwali sai na dauka ya wuce sai kuma aka ce maka yana alive ya sai kara aure ya Jarumta, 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 jarumta. Jarumta. Jarumta, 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 jarumta. kalle shi Jarumta, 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 jarumta. shi a yi da shi ina son ka fahimta abin da sun shi addinin da da za a shiga ba a yi amma ba na wani addinin Allah ne ne ke da kawai Jarumta, action alhamdulillah na ji daɗi sun da suka ce addinin sun shi ne gaskiya jarumta, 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 jarumta. action shi ina so ka fahimta bayan na yi matsayin farin ciki shi addinin musulunci ina so ka fahimce shi addinin musulunci idan za a shige shi ba a biyu ba na sayarwa ba ne addinin musulunci addini ne na Allah kuma ni wakili ne kawai wanda ka duk wanda shiga zai shiga ne don Allah to shi ke Roll. Sound. Action. Jarumta, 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 jarumta. Allah dan mara shi muna aiki ba
Silence, guys. Sai shiru da Allah. Let's go. Action. jarumta Ina so mutane